Bidiyon zan nuna mana yadda za ku yi amfani da ChatGPT da Hausa yi mai irin tambaya kuma ya ba ku amsa ta hanyar amfani da WhatsApp. Zan yi amfani ba da application ɗin shi ba. Yanzu mutum zai yi amfani da ChatGPT da WhatsApp ba tare da ya sauko da application ɗin shi ba. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, idan baka danna subscribe ba ka yi nan ka yi bidiyon nan like. Farko za mu je cikin WhatsApp ɗin, mun shiga sai mu nemo lambar ChatGPT. Zan ajiye mana lambar a ƙasan bidiyon nan ko kuma a comment na farko. Masu buƙata su yi amfani da sai su. Wannan ita ce lambar shi. Yanzu bari ku gani, za mu yi mai tambaya kuma ya ba mu ansa. Abin da baka tambaye shi da Hausa zai ba mu mai tambaya. Ce mai shi nan mai tambaya mai yanzu nan zai ba mu ansa. Wanda ya ga ansoshi na ba da muka ce wani ya faɗa mana wayoyi masu sauri a shekarar 2025 ɗin nan da muke ciki. Ya ce mana ga wayoyi nan masu sauri da kyau domin 2025, musamman idan kana son waɗanda ba su da wahalar amfani. Su ne basic ko easy to use phone, wanda ba sai ka zama tech expert ba. Shi na ya jiro mana dai sunaye dai gasu nan san guda hudu kenan daidai ya faɗa mana su. Da wannan kuma tambayar ta ce a baya da na ce mai ina so ka faɗa min digital skill guda goma. Gashi nan ya ce ga manyan digital skill nan guda goma da suke amfani a wannan zamani. Ya ce gashi nan na ɗaya, koyi amfani da kwamfuta. Na biyu ya ce internet da email. Na uku ya ce social media management. Na huɗu graphic design. Ya ce digital marketing, web design, video editing, cyber security, data analysis, online collaboration. Shan daidai ya faɗa mana. Kuma a nan ƙasa sai ce idan kana so ƙarin bayani kan ɗaya daga ciki zan iya taimaka maka. Shi anan nufin shi abin da yake nufi, yanzu misali a cikin wannan abubuwan guda goma da ya kawo mana su, to idan muka ɗauki guda ɗaya muka ce muna so ya koya mana shi tun daga farko a ƙarshe, in graphic design, in social media, in digital marketing, wanda ka zaɓa, to in ka zaɓe shi ka ce mai ga wanda ka zaɓa, to zai ɗauki shi tun daga farko, zai koya maka shi, maka bayani dalla-dalla akan wannan abin da ka tambaye shi. Zai faɗa maka komai da komai cikin abubuwan nan guda goma. In duka goman ne ma ka tambaye shi, zai maka bayani ɗaya bayan ɗaya, ma ya faɗa maka wannan ya ma wannan ɗaya bayan ɗaya tun daga farko a ƙarshe. In ka tambaye shi zai maka bayani. Nan kuma ita ce lambar wannan ɗin shi. Zan dai ajiye lambar a ƙasan wannan bidiyon, masu su yi amfani da lambar.